Babbar magana. To 'yan Shi'a fa sun ci ƙasar Amurka da yaƙi har cikin ƙasar Amurka a garin Michigan. Sabon shirin ƙasar Iran na tatsar dala biliyan 120 duk shekara a Strait of Hormuz. Senator John Kennedy ya yi kira ga ƙasar Amurka ta yi yunƙuri kawai ta hallaka shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin. Rikici ya kacame tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Secretary of War na ƙasar Amurka Pete Hegseth kan batun ƙarewar makamai a rumbun ma'ajiyar makaman ƙasar Amurka. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna da ku a taƙaice a cikin wannan bidiyo insha Allahu. Wato lamarin ƙasar Amurka fa yana ta kwan gaba kwan baya. Suna nan sun taƙarƙare suna ta yaƙar ƙasar Iran a ƙasashe da dama irin Iran ɗin, irin Lebanon ɗin, irin Yemen da dai duk inda ƙasar Iran take da wasu mayaƙa da suke taimakonta ko wani abu makamancin haka. Su kuma yaƙi yana cin su a cikin gida. Kuma duk da cewa wannan yaƙi na cikin gidan ba fa sakwa-sakwa suka yi ba aka ci su da wannan yaƙi. Sun dage sun tashi tsaye sun yi duk abin da za su yi ba su yi nasara ba. Wato Amurka da kanta da kuma mutanensu na Yahudu da suke ƙasar Amurka waɗanda suke da hannu a cikin siyasar wannan ƙasa. Kwatsam sai ga shi ɗan Shi'a wanda ake kira Abdul Sayyad ya ci takarar sanata na garin Michigan a cikin jam'iyyar Democratic. Wato wannan lamari ya girgiza ƙasar Amurka, ya girgiza shugaban ƙasar Amurka, ya girgiza Yahudu. An ce sun yi amfani da miliyoyin daloli gurin yin dukkan mai yiwuwa su ga cewa sun dakatar da wannan matashi Abdul Sayyad kai ya ci wannan takara, amma fa sai da ya ci. Wanda ake fassara hakan da irin ƙiyayyar da Yahudu take fama da shi a yanzu a faɗin duniya da ma cikin ƙasar Amurka, da kuma rashin nuna goyon bayan hatta 'yan ƙasar Amurka akan dukkan abin da mahukuntan ƙasar suke da ƙasar Yahudu suke yi a Gabas ta Tsakiya. Shi ne sakamakon abin da ya faru. Domin mafi akasari al'ummar ƙasar Amurka ba sa goyon bayan yadda ƙasar Amurka ke ruwa da tsaki a cikin lamuran ƙasar Yahudu da taimakonta a kan dukkan yaƙe-yaƙen da take a Gabas ta Tsakiya. Wanda da suka tashi nuna sakamako a zahiri sai suka yi amfani da ƙuri'unsu domin su baƙanta ma ƙasar Yahudu rai kuma su baƙanta ma mahukuntan ƙasarsa rai. An ce shugaban ƙasar Amurka ya yi masifa ya yi bala'i. Ya ma yi magana kausasa ya ce ta yaya a ce 'yan Amurka za su je su zaɓi wanda bai ƙaunar ƙasar Yahudu kwata-kwata bai son su bai ƙaunar su. Ai wannan abu da aka musu bai dace ba. Amma su al'ummar ƙasa ai sun san abin da ake a Gabas ta Tsakiya kwata-kwata bai dace ba. Saboda haka wannan shi ne abin da ya faru. Kun ga kenan sannu a hankali a ƙasar Amurka a cikin gidanta ma yaƙi yana cinta. Ga kwanaki Mamdani ya samu Mayo na New York, yanzu kuma ga Abdul Sayyad ya samu sanata guda a Michigan. Kun ga wannan kusancinsa ake da yaƙi. Wanda bai san muhimmancin hakan ba, to bari in faɗa muku misali. Ƙasar Amurka sanatoci da suke taimaka ma ƙasar Yahudu idan suka zo da wani ƙuduri a karɓe shi a zo a taimake su suna da yawa. Kenan irin waɗannan sanatoci da suke taimakawa a cikin ƙasar Yahudu ana zuwa ana taimakon su a yaƙe-yaƙen da suke, idan aka ce su ma ƙasashen Larabawa ko kuma Iran irin a ce dai masu wanda ba sa goyon bayan Amurka akan abin da take sun ɗan samu gindin zama a cikin Senate ɗin ƙasar Amurka, to za su ringa opposing ɗin irin waɗannan motion ɗin idan aka kawo, wanda hakan zai taimaka gurin daƙile taimakon ƙasar Yahudu kai tsaye da ake da ƙasar Amurka. To wannan shi ne a taƙaice, shi yasa labarin yake da muhimmanci na kawo muku shi. Sai magana ta biyu shine rikici ya ɓarke tsakanin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da Pete Hegseth wato Secretary of War na ƙasar Amurka akan dai maganar nan da ake ta ganin ba gaskiya ba ce, kawai farfaganda ce na a nuna cewa ƙasar Amurka ta gaza cewa makamanta sun ƙare. To shi shugaban ƙasar Amurka ya daki kirji yana ta ƙaryata maganar da ake akan wannan batu, saboda rahoto da Secretary of War yake kawo masa cewa fa akwai makamai duk ƙarya ne. Amma fa da labari ya zama ƙarfen ƙafa ana ta ƙorafi ana ta magana a kai, har gidan talabijin na ƙasar Amurka CNN suka ruwaito wannan rahoto, aka ga Pete Hegseth ɗin ya fito yana caccakar su. To a ƙarshe dai da dole ta sa a yi bincike a gano menene gaskiya a cikin wannan lamari, fa an yi binciken an gano. Shi kanshi Pete Hegseth ɗin Secretary of War ɗin wai
mataimakin shi ne ba shi wannan rahoto cewa fa akwai makamai, amma kuma bayan an zo an yi bincike aka gano babu makaman nan da gaske. Makaman da Amurka ta ƙarar daga kan interceptors su short range ballistic missile da ƙasar Amurka take da su yanzu an ce aƙalla idan ana so a maye gurbin abin da yake da kafin farkon fara wannan yaƙi za a shafe tsawon shekara 2 ana ƙera su. Babbar magana kenan. Wanda shi kanshi Sakatare Abuwa wai bai sani ba, mataimakin shi ne ba shi rahoto. Shi kuma ya je ba shugaban ƙasar Amurka rahoton ƙarya, yanzu an gano labari ya kacame ya bayyana dai gaskiya da gaskiya ga abin da yake faruwa. Kun ga dai mutanen nan hallau kullum dai wallansu ƙara bayyana yake yi ƙarara a zahiri, duk abubuwan da muke zuwa muke hakaito muku a kansu alhamdulillahi gashi nan suna ƙara bayyana. Yanzu wannan faɗan cikin gida ne, a duk mai ɗan shakku ko jin ɗar akan wannan labari ya je ƙara bibiyan duk wani gidan jarida ma kama daga kan Al Jazeera, CNN, duk za ka je ka ci karo da wannan labari insha Allahu. Na'am. Sai kuma labari na gaba shine a plan ɗin ƙasar Iran akan Strait of Hormuz. Wato ƙasar Amurka dama babban abin da take takama da shi gurin hura mutum ana yaƙi shine sanction da blockade. Kun ga waɗannan abubuwan guda biyu da su take takama. Sauran kuma manyan ƙasashen duniya da take fafata da su irin su China shine tariff, wanda a ɓangaren ƙasar Iran dai a wannan yaƙi abin da ake so a gurgunta ta da shi a sa sai ta yi bend knee dole sai ta durƙusa ta miƙa wuya ta yi saranda shine blockade da sanction. Wato wannan blockade ɗin shine a zo a sanya jiragen yaƙi duk wani hanyar shigar da kaya ta cikin ƙasarka ta ruwa a zo a tare shi, jirgi ba zai wuce ba, ba zai fita ba, ba zai shiga ba. Sanction kuma shine a sa maka takunkumi na ba za ka sai da sauran ƙasashe da yawa da suke hulɗa da ƙasar Amurka kayanka ba. Idan ka fito teku international waterway za su yi amfani da jiragen yaƙi su kama jirginka saboda sun sa maka takunkumi. Wannan hanyoyin su ne hanya biyu ƙwaya ɗaya tilo ƙwaya biyu da suke amfani da su gurin rusa mutum ya ji ba yadda ya iya sai ya miƙa wuya sai ya karɓi muradansu. Hanya ta uku shine harba makamai. To kun ga dai harba makamai dai dama ba ta yi nasara ba. Kare jini buri jini aka yi da number one super power a faɗin duniya, wannan shine babban abin kunya. Sannan gashi hanyar blockade ta ƙi aiki, hanyar sanction ta ƙi aiki. To a daidai lokacin da suke takamar waɗannan abubuwan guda ko sai ƙasar Iran ta gano wata gagarumar hanya da za ta ɗanɗana musu kuɗarsu. Sai sun zo a ƙarshe su ne suke cire naval blockade ɗin, suke cire sanction ɗin domin su tasu buƙatar tafiya. Babbar magana kenan. Wato jama'a idan Allah ya ɗora mutum akan kafa ina ganin duk irin tsalle da faɗi tashin da za ka yi sai ka kai shi ƙasa, billahi lazi la ilaha ba za ka iya karya shi ba. Kun ga dai Iran ayin aka kwatanta ƙarfinta da ƙasar Amurka ba za ma ku haɗa ba. Maganar ƙarfin soja, maganar ƙarfin makamai, maganar tattalin arziki, maganar military war, kai komai da ka sani babu wani abu da ƙasar Amurka ba ta ninka ƙasar Iran ya kai su 10 ba. Amma gashi faɗa da kuma su ya gagara ba nasara. Magana da nake muku akan wannan sanction ɗin na ƙasar Amurka da maganar naval blockade a ƙarshe su za su zo suna roƙa za su cire waɗannan abubuwan su buƙatar su ta biya. Menene wannan? Shi da tare Strait of Hormuz. Wato Strait of Hormuz na yadda a ƙarshe dai makami ne da ya fi ƙarfin makamin nukiliya. Tunda kai da makamin nukiliya za a maka barazana ka sa gwiwinka a ƙasa. To su kuma da Strait of Hormuz za su maka barazana kai ka sa gwiwin naka a ƙasa. Ma'ana yanzu ƙasar Iran tana so aƙalla kuɗin da take so ta rinƙa generating a kan Strait of Hormuz ta hanyar karɓan harajin dole in dai wannan yaƙi bai daidaita ba an ci gaba da datse ta, an ce aƙalla a shekara zai iya kaiwa dala biliyan 120. Wannan shi ne plan ɗin ƙasar Iran. Ba dai kun ce ni ba zan fitar da maina in saida a wata ƙasa ba? Ba kun ce ni ma ba za a zo a shigo ƙasata da wasu kayayyaki ba? To za ku gane kuranku. Wannan hanyar duk uban da yake so ya wuce sai ya biya ni kuɗin da zan fanshi asarar da nake yi akan wannan blockade ɗin da kuka yi. Yanzu na san bayanin ya fito muku fili. To wannan shine lissafin ƙasar Iran, wanda yanzu haka an lissafa cewa abin da take so ta dinga karɓa a wannan haraji shine dala biliyan 120 da shekara, wanda shine shugaban ƙasar Amurka Donald Trump aka je yana ta tsallan baɗake yana kururuwa yana ba zai yadda su yi wannan aiki ba, idan yarjejeniya ba ta ba zai koma yaƙi. To yaƙi ta ina zai koma ba makamai? Ai ƙarya ce kawai. Dole dai a ƙarshe ka zo kan teburin sulhu, kamar yadda ma tun yanzu na fara gani a kafafen watsa labarai. Duk wanda yake shakku ya je duba daga kan CNN ɗin zuwa Al Jazeera zuwa manya, ina faɗa muku inda za ku ga abin ne in public saboda ya riga ya yaɗu cewa wai shugaban ƙasar Amurka yanzu ya yanke shawara bai son kashe mutane, ya fi son a yi sulhu, wai bai son a ci gaba da hallaka rayuka, kawai ya fi son a zo a yi sulhu da Iran, kuma Iran tana girmama su yana ganin cewa a wannan karo za a daidaita. Jama'a kun ji ƙarya fa? Bayan duk wanda ka kashe
an kashe shugabanni, an kashe yara 160 da wani abu, an yi kaza, an yi kaza. Wai sai yanzu ne wai ya ce wai bai so ya kashe mutane yanzu, saboda yana ganin kamar hanyar sulhu zai fi, saboda wai Iran tana girmama su. Jama'a ku ji wata labarin ƙarya. Wannan shi ne labarin da yake yawo a kafafen sada zumunta daga bakin shugaban ƙasar Amurka. Bayan duka waɗannan shirye-shirye nashi sun rushe, kama daga kan ƙarewar makamai da dai duka sauran abubuwa da suka biyo baya. To jama'a wannan shi ne halin tsaka mai wuya da ƙasar Amurka take ciki a wannan yaƙi. Mun zo mu faɗa muku ne domin ku sani ku ƙara samun farin ciki da natsuwa akan yadda aka tasa mutanen nan a gaba sai an ga bayansu. Sai labari na ƙarshe wanda shi kuma ɓangaren ƙasar Rasha ne, wato yaƙin ƙasar Rasha jama'a ni ya fara fusata ni, har na dawo ma ban goyon bayan ƙasar Rashan. Don na fahimci mutanen nan duk yanda muke kallon su ma ni ina ganin kamar ba haka ba ne, sai dai ta iya yiwuwa ko kuma dai suna da wani shiri na ƙarƙashin ƙasa ne da wanda ba mu sani ba. Amma ni dai abin da ya bayyana mun a zahiri raina ya fara ɓaci. Tun ina supporting ɗin ƙasar Rasha na dawo ma kawai raina a ɓace yake da su, saboda tactics ɗinsu gaba ɗaya failure tactics ne, bai yi ba. Ba a buƙatar irin wannan tactics ɗin a fagen yaƙi. Duk duniya duk wanda ya tafi yaƙi da irin wannan dabarar sai an kai shi an baro. Wani irin sakarci ne wannan? Kuna kallo Iran ƙaramar ƙasa ce, ba ta taka kara ta karya ba, da Amurka take yaƙi, amma tit for tat ake yi. Idan ƙasar Amurka ta ma Iran wata ɓarna, sai Iran ta nemo ɓarnar da za ta yi mata wanda ya fi abin da aka mata. To yaushe za a ce yau ana faɗa da Ukraine da Rasha, amma a ce shekara 5 ba ku cimma ku kanku wani abu ƙwaƙƙwara ba sai ƙwace ƙasa, ƙasar banza da wofi. Yanzu abin da yake faruwa shi ne, tun ana yaƙin ana kai ma Ukraine hari ba ta iya ramawa. Wallahi yanzu yaƙin yana neman a zo a fara buga 50-50. Domin da zarar an kai ma Ukraine wani hari an rusa mata birninta, ita ma sai ta yi amfani da drones kuma ta kai hari har cikin birnin Moscow, babban birnin ƙasar Rasha, kuma ta samu target. Refineries ne, gidajen mutane ne, wai yanzu an koma ana kare jini buri jini da ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine. Wannan abun ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne, abun kunya ne ga ƙasar ita kanta ƙasar Rasha. Ana nan ana wannan yaƙi yanzu haka. Yanzu ƙasar Ukraine tana iya harba drone 500-400 ta yi muguwar ɓarna a cikin ƙasar Rasha shekara 5. To wannan abin da ya fara faruwa, su kansu sauran ƙasashen duniya sai suka fara ganin wallan ƙasar Rasha, suke ganin to ƙasar Rasha ma ai ba wata tsiya ba ce. Shi ne aka samu ɗaya daga cikin sanatocin ƙasar Amurka, wato John Kennedy kenan, in public bidiyo ne na gani, na zo nake muku bayani akan abin da yake faɗi. Duk wanda yake buƙata ya je ya duba John Kennedy zai ga abin da yake faɗi. Ya ce lokaci ya yi da ya kamata su yi amfani da wannan damar kawai su hallaka shugaban ƙasar Rasha Putin. Dalili ko shi ne ya ga yadda ƙasar Ukraine yanzu ta zo ta zama ɗaya daga cikin ƙasashe masu hatsari a faɗin duniya gurin sarrafa drones, wanda yanzu gashi suna iya kai farmaki ko'ina a cikin ƙasar Rasha, wanda ya ce to yanzu lokaci ya yi, tun da yaƙi zuwa ƙarshe ta hanyar sulhu ko ta hanyar tattaunawa, to kawai su yi amfani da wannan damar su aika shi lahira, kuma za su iya. Tun da sau biyu ina ganin wani hari da aka kai ana ɗan yin testing ne a ga hari zai iya yiwuwa fa da shi. To an kai hari na farko, wanda wannan hari ya kusa zuwa fadar shugaban ƙasar Rasha Putin, wanda a nan lokacin ne aka ga Rasha ta harba makamin Oreshnik karo na 2 ne ko karo na 3, domin gargaɗi ga cewa idan wani abu ya faru da shugaban ƙasar akwai babban consequences da zai biyo baya. To amma fa yanzu irin abin da Ukraine take a cikin ƙasar Rasha jama'a, abin ya kai ga matakin jin kunya. Domin wallahi refineries deep down inside Rasha ana iya kai masa hari. To me ya rage? Yanzu kamar a ce kana faɗa da ƙasar Amurka ne, kana iya kai hari cikin manyan biranen ta, ai kaga lamari ya lalace. Kuma kamar ƙaramar ƙasa, to yanzu ta yaya za a ce irin wannan abu yana faruwa? Duk da dai ita ƙasar Rasha ta mai da hankali gurin ƙwace ƙasa, tana ta kama garurruka da ƙauyaku da birane, tana mai da su mallakinta ne, amma kuma ga mutanen da kuke wani yaƙi da su suna samun capability na ci gaba da harba makamai a cikin ƙasarku. Kun ga wannan yaƙin za a iya cewa is a failure. To wannan dalilin ne yasa ƙasar Amurka take ganin wannan sanata na ƙasar Amurka John Kennedy yake ba da shawara su yi wata hoɓɓasa gagaruma, kawai su murƙushe shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, su gama da shi, su cimma muradansu. Duk da dai wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne gaskiyar magana. Kai hari a hallaka shugaban ƙasar Rasha kamar tada yaƙin duniya karo na 3 ne. Kun san wannan ƙasa duk uban da ya kai masa hari har aka kashe Putin, to ba makawa sai sun harbo masa makamin nukiliya. Wato jama'a, Allah ya jarabce mu da wasu irin shugabanni a faɗin duniya ni da ban taɓa ganin irinsu ba. Idan ka kalli irin shugabannin da ake da su a baya kafin samuwar irin waɗannan, kun sa ɗan ƙanƙanin lokaci duniya ta wani irin canzawa, manyan ƙasashen duniya aka rinƙa samun sauyin shugabanni.
Da za ka ga shugabannin dattijai ne masu dattako da mutunci, suna iya sarrafa zuciyoyinsu, za ku ga sai dai a yi ta cacar baki ana ɗan abubuwa dai limit ba a pushing a ce kamar za a yi irin waɗannan yaƙe-yaƙen. Amma in kun lura ƙasar Faransa an canza shugaba, yaro ne Macron. In ka kalli Germany, shi ma shugaban ƙasar ba irin wa'incan shugabannin ba ne. Shi ma ba irin dai matakin irin su Macron ne, amma ya ɗan girma Macron. Na manta sunan shi ya ɗan shige min. Sai kuma idan ka kalli Ingila, su kuma Ingila lamarin nasu ya zama kamar wasan yara ma. Ba a cikakkar shekara ko 1 da rabi sai an canza ma Firayim Ministan ƙasar gabaki ɗaya. Ka ga gabaki ɗaya lamarin su ma dai shirme ne da bankaura. In ka kalli ƙasar Amurka, an je an kawo ɗan kasuwa wanda ba ɗan siyasa ba, ya shigo kawai bambama mutane yake a duniya, yana mutane barazana da za mu murƙushe ku, za mu rusa ku, har yana iya kama shugaban ƙasa mai mulki guda a je a garƙame shi a gidan yari. In ka kalli yadda ake ta, su kuma Ukraine ɗin sun je sun samu ɗan rawa, sun zo sun sa shi a matsayin shugaban ƙasa. Wato in kuka kalli lamarin duniya da yadda ya koma hannun ƙananan mutane, kawai shi yasa muke ganin barazana kawai ta kamar yaƙi zai kacame a hallaka kowa. To irin wannan barazana take fuskantar al'ummar duniya, gaskiya abin a sa ido a kan ta ne. Magana ta gaskiya mun faɗa irin hannun wasu irin shugabanni waɗanda ba su cancanta a ce su suke mulki a faɗin duniyar nan ba. Wala kasancewarsu a kan madafun iko ne yasa kuke ganin ana irin wannan watangaliliya da rayukan manyan ƙasashe, kawai irin kamar yaƙi zai ɓarke babu zato ba tsammani. To jama'a wannan shi ne, Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin samun cikakken bayanai game da halin da ake ciki a wannan yaƙi. Wassalamu alaikum warahmatullahi.